Suna da magabata mana, duk wanda ka gani an haifa yana da uwa da uba. Sai dai kawai rashin jin shawara da kin bin na gaba da su. Amma dai ni yanda kike mun ma ina jin daɗi tun daga shi dai ina yin bakin kokari kuma still in nan zo ƙara tisa kike akan da yayi adalcin nan. To su me yasa ba za su ji ba? To da san zuciyar mu. Tunda duk wanda ya ga wannan karagar mulki gani yake shi kenan. Mutane ne suke kokarin dora shi amma yana gani ya haye shi kenan ya bar su. Zaman san samu ne ya kamata a ce sarki kallon cewa ko wanda ko ba zaman mutum zai mutu. Kuma in ka mutu za ka fuskanci ubangiji. Sannan ba ka haƙƙin mutane ne kamata a ce kuma dan mutane suna irin karkashin ka ko kana wakilcin sa a ce kana yin da wata mace ma ta zo tana son ganin. To kun sa ran? A'a ba mu sa ba. To gobe ma ina free ai zan iya zuwa ganta. Sai ki mata waya. To shikenan insha Allah za a ga mata. Allah ya shi Allah ya jawo. Maragode sosai. Mulkin matasa.